Masu sauraronmu barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai suna ƙasar Hausa. Amma idan wannan shine zuwanka na farko cikin tashar tamu, a daure a danna mana subscribe sannan kuma a danna ƙararrawa. Mai sauraro na da damar bin mu ta shafinmu na sada zumunta mai suna Facebook a ƙasar Hausa, Instagram a ƙasar Hausa, Twitter a ƙasar Hausa, Telegram a ƙasar Hausa da dai sauransu. Ko kuma mai sauraro yakan bin mu ta shafinmu mai suna a ƙasarhausa.com. Sannan mai sauraro za ka ji yadda ta kaya tsakanin malaman jami'a da gwamnati. Amma wasu rassan ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya sun fara duba yiwuwar janye yajin aikin ko akasin haka. Wani rassan ƙungiyar da suka gudanar da taruka domin yanke shawarar akan ɗaukar mataki na gaba. Ranar Alhamis nan ɗin da za ta zo, Alhamis da za ta zo 13 ga watan Oktoba ne aka sa don shugabannin rassan ƙungiyoyin su kai ra'ayoyinsu wajen taron shugabannin uwar ƙungiya ta ƙasa. Rassan ƙungiyar malaman jami'o'in sun yanke shawarar gudanar da taruka ne bayan shiga tsakani da shugaban kakakin majalisar Najeriya ya yi, wanda ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shaida wa ƙungiyar cewa akwai haske sosai. Tuni dai wasu daga ƙungiyar malaman jami'o'in suka fara tattaunawa a matakin rassa da shiyoyi. Alamar na nuna cewa akwai bayani da suka samu wadda ya sa suka yanke shawarar haka. Farfesa Muhammad Nuruddin shi ma na ɗaya daga cikin shugabannin rassan ƙungiya a jami'ar ɗan Fodiyo da ke tarayyar Najeriya. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'in reshen jami'ar ɗan Fodiyo ya shaida wa manema labarai cewa duk wata matsala alheri ce ga ɓangarorin da abin ya shafa. Duk maslaha alheri ne ga ɓangarorin da abin ya shafa. Farfesan ya ce a cikin watanni da suka shafe suna wannan yajin aiki, ba su taɓa samun wani gamsasshen labari daga wajen gwamnati ba kamar yadda suka samu a yanzu ba. Ya ce ina ganin cewa wannan maslaha za ta zama alkhairi ga su kansu ɗalibai da iyayensu da kuma malaman jami'o'in baki ɗaya. Ƙungiyar malaman jami'o'in ta ASUU ta shafa watanni 8 tana yin yajin aiki domin neman inganta wa 'ya'yanta albashi da wasu allowance tare da samar da isassun kuɗi don inganta koyo da koyarwa. Wannan ci gaba da aka samu da ke nuna alamar an kusa kawo ƙarshen yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara daidaita mu. To, a madadin abokan shirin namu Malam Kabiru Kebbi da kuma Adamu Sa'id, ni Awwal da na shirya kuma na gabatar nake ce mana saduwar alkhairi.